بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد barkanmu da wannan lokaci barkanmu kuma da wannan rana mai albarka wato ranar arfa ranar da hujjaj alhazai suke gabatar da babbar ibada waɗanda kuma ba su samu damar zuwa hajji ba suke gabatar da azumi na arfa a wannan rana ta 9 ga watan Zulhijja. Lallai wannan rana ce mai albarka wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi cewa afdalul ayyam yawmu arafa. Mafi falalar rana ita ce ranar arfa, kuma tana da falaloli da abubuwa wadda take ɓanta da kanta ita kaɗai wadda ba a samu a wasu ranakun ko a wasu watanni illa a wannan rana, kamar kankarewar zunubi da kuma ‘yantawa daga wuta. An karɓo daga hadisi daga Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda take cewa ma min yawmin aksaru an yu'tiqa Allahu fihi al-abda minan nari min yawmi arafa. Ma'ana babu wata rana da ta kasance kusa da Allah ya ‘yanta bawansa daga wuta kamar ranar arfa. Wa annahu la yadnu, kuma a wannan ranar Allah yana kusantowa sai ya yi wa mala'iku alfahari da su, wa ya ƙulu sai ya ce ma arada ha'ula'i, me waɗannan suke so, waɗannan bayin nawa me suke so. Bayan mala'iku sun ba da amsa sai ce ishhadu anni qad ghafartu lahu, ku shaida cewa na gafarta musu. Hakanan yana daga cikin babbar falala ta wannan rana mai albarka, wato azumta sada ake azumin wannan ranar yana daga cikin mafi alkhairin azumi, inda hadisi ya zo manzo Allah sai da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa khairu siyami siyamu yawmu arafa. Mafi alkhairin azumi da samun lada shine azumin ranar arfa. inni ahtasibu an yukaffira Allahu sanata allati qablahu. Manzo Allah ya ce ina fatan Allah ya yafe zunuban shekarar da take kafin shi wannan azumin, was sanata allati ba'dahu, da kuma shekarar da take bayan wannan azumin. Ashe shi azumin yana jawo kankarar zunubi da kuma samun lada mai girma. Haka ne yana daga cikin babbar falala ta wannan ranar shine yawaita zikiri, ambatan Allah da kuma addu'a, domin Allah yana alfahari da wannan, kuma Allah yana amsa addu'a. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a cikin hadisi yake cewa mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar da aka yi ranar arfa. Sai ce kuma mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawa wanda suka gabace ni shine faɗin cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To dan uwa, yar uwa, wannan kalma ko kuma wannan zikiri na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu shi ya kamata kai ta maimaita ko ki ta maimaita, ya zama shine mafi abin da za a maimaita tsawon yinin wannan rana. Hakanan kuma a yawaita roƙon Allah dukkan buƙatu, duk wata buƙata da kake da ita a wannan rana dama ce da za ka roƙi Allah, kai ibada, kai zikiri, ka roƙi Allah, insha Allahu Allah zai amsa maka addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.